Assalamu alaikum ma'abota wannan shafi namu mai suna Classic Hausa TV. Mun zo muku da wani sabon maganin sanyi na maza da na mata. Ina masu fama da matsalar fita farin ruwa daga gaba? Ina masu yin minti ɗaya ko ƙasa da minti ɗaya su faɗo sai ka ce zakara? Ga dama ta samu. Wannan abu ɗaya ne za ka yi ka maganta matsalar wannan sanyi. Ka ga mai sauraro, ka nemi tafarnuwa, ka nemi namijin goro, sannan ka nemi jar kanwa. Idan ka nemi waɗannan abubuwa guda uku, shi wannan namijin goro za a so ka neme shi ka daka shi. Idan ka daka shi, ka shanya shi ya bushe, sai ka daka shi. Idan ka daka shi, sai ka nemi tafarnuwa, ita ma ka barta ta bushe. In kai drying ɗinta ta bushe, sai ka daddaka ta. Bayan ka daka ta ita ma ta zama gari, sai ka nemo jar kanwa. Jar kanwan nan da ka samu, sai ka samu ita ma ka zo ka jiƙa. Ka samu ruwanka kamar kofi 2, ka dafa shi. In ya dahu, sai ka samu zuma cokali 1 zuwa 2 ka ringa sha. In kai wannan abin kamar so 2 so 3, insha Allahu ta'ala wannan matsala da kake tattare da ita ko da kike tattare da ita za ta kauce. Kuma muna kira a gare ku abota wannan shafi namu, muna buƙatar comment naku da liking ko sharing idan kun amfani da wannan abu kun ga kasancewarsa. Wannan abu sadidan yana yi. Idan kuma aka samu matsala, ka gwada aka samu matsala bai yi ba, muna buƙatar kiran wayarka ko muna buƙatar comment ɗinka a comment section. Ku yi mana bayanin cewa wannan abun bai yi ba, ko kuma mun gwada mun ga muhimmancinsa domin wasu san cewa muna saka wani abubuwa masu amfani ga lafiyar ɗan adam. Kada ku manta, namijin goro, tafarnuwa, da kuma namijin goro, tafarnuwa, jakkanwa da zuma su ne abubuwan da za a haɗa su. Waɗannan abubuwa da na gaya muku ana amfani da su ta hanyoyi da dama, ana sarrafa su kala-kala. Kuma insha Allahu duk mai fiye da wannan shashi namu, za mu kawo muku yadda ake amfani da shi da kuma yadda ake samun nasararsa insha Allahu. Ku biyo mu. Kada ku manta ku yi mana subscribing, ku yi liking, sannan ku danna ƙararrawa domin samun aikace-aikacenmu na yau da kullum. Muna godiya har kullum bisa haɗin kan da kuke bamu.